shakka da zato da wahami. Yace shakka idza shakka ahadukum, in ɗayanku yayi shakka ko kwanto a cikin sallah kenan. To shakka ta kasu kashi biyu kamar yadda zamu ji hadisan baki daya. Shakka babba mai karfi da shakka in kai tunani zaka iya gano ko menene ko korin jari da ɗaya akan ɗaya. Ɗaya kake ko raka'a biyu inda zaka tsaya awa ɗaya ba zaka iya ganowa ba. To akwai sujadan da zaka yi ma wannan. In kai shakka ɗaya ne ko biyu, ɗaya ce ko biyu, biyu ce ko uku, uku ce ko hudu, in kai tunani kakan iya ganowa. To gano wanda kai din nan baya nuna cewa tabbas yana cikin an-nisabil ilmiya ash-shakk kenan ko kaga ɗaya ce ko biyu sai kai tunani ka ce a'a ɗaya ce ko a'a biyu ne ba ka gano da kanka bane ba, amma duk da shi shakka ne ba yakini bane. To in kai haka ya zaka gyara sallah? An fahimta? Saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka rarrabe shakkoki, shakka gida biyu, shakka babba da shakka karama. Idza shakka ahadukum fi salatihi, in ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai sani ba raka'a ta nawa yake, ɗayar kam salla, raka'a nawa ya sallace ta, ɗaya ko biyu ko ta uku ko ta hudu. Athalathan am arba'an, raka'a ta uku ce, uku yayi ko hudu. Falyusalli rak'atan wal yasjud sajdatayn. Ina mana falyusalli rak'atan, falyatraha ash-shak wal yabni ala mastayqana. In kana shakka raka'a uku ce ko ta hudu, ta uku ce ko ta hudu, akwai shakka akwai yakini. Raka'a ta uku mutayakkinan biha, raka'a ta hudu ita ce shakka. Aka ce sai ka jefar da shakka din sai ka kawo raka'a ta hudu ka cika sallarka. Haka in kana shakka raka'a ta biyu ce ko ta uku, shakkar ta yi girma ba za ka iya ganewa ba, falyabni ala mastayqana, sai ka yi gini akan abin da kai yakini akai. Raka'a ta uku ce, ta hudun babu, ta biyu ce, ta ukun babu. To yanzu za ka kawo wacce babu din ka gina sallarka a kanta. In ka gama wannan gwagwarmaya fama da kai da shedan, me manzon Allah ce kai? Wal yasjudu sajdataini wa huwa jalisun qabla an yusallima. In kai gini akan yakini kai sujadan kabli, in kai taharri kirdado kai raka ta biyu ce ko ta uku, a wannan ta uku ce, a ta biyu ce, to kai kirdado kenan ka gano da kanka, baya nuna cewa ka kai yakini, sai kai ba'adi. An fahimta? Shakka guda nawa ce a cikin sallah, babba da karama. In babba ce manzo Allah ya ce ya hutashe ka, sai kai gini akan abin da kai yakini. Wacce shakka ke kanta babu ita sai ka kawo ta yanzu. In ka kawo ta sai ka cika sallarka, sai kai sujadan qabli. Da kai taharri, in kai taharri kuma ba'adi kenan zaka yi. Raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu ce ko ta uku ce ko ta hudu, sai ka iya ganowa daidai da gallon agogo ko wani lissafi da kai ko la'akari da wani abu kai, a'a raka'a ta kaza ce. To akan haka in ka cika sallar sai kai sujadan ba'adi. Sallallahu alaihi wa sallama. Wa huwa jalisun qabla at-taslim, fa in kanat ar-rak'atu allati salla khamisatan. Da kai gini akan yakini cewa to raka'a ta uku ce bari ka kawo ta hudu, sai zamana a kashin gaskiya ashe hudu ce yanzu ka kawo ta biyar. Shafa'aha bi hataini sajdataini, wa'annan sujada da kai ta qabli din, mana ba kai sallah raka'a biyar ba kenan, ya zama shida kenan. Wa in kanat rabi'atan fasajdatani targhimun lishaytan. In lissafi ya baka daidai, to ka tursasa hancin shedan kenan, ka yaki shedan kenan, ka nuna masa kafi karfinsa, kana da ilimi da zaka iya gyara sallarka. Sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Buhaina annahu qala, shi yace salla lana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rak'ataini, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi muna sallah raka'a biyu maimakon a zauna ayi tahiyya. Thumma qama falam yajlis, sai ya tashi. Walam yajlis, duk falam yajlis ne ko walam yajlis? Falam awalam
ما هو الفرق بين ولم يجلس أو فلم يجلس؟ me bambanci tsakaninsu? A ce walam yajlis ai bai zauna ba, falam yajlis nubbiha walam yajlis. Walam yajlis bai zauna ba, falam yajlis sai aka yi mashi tasbihi ko ba za a ce ya ki zama ba, sai bai zauna ba. Zai a ce ya ki zama sai a ce me? Ai tun Abu Dawud an gyara wannan kalmomin ko? Sai bai zauna ba. Bambanci kenan tsakanin walam yajlis bai zauna ba, falam yajlis aka yi masa tasbihi ko nubbiha walam yajlis. Faqama an-nasu ma'ahu, sai mutane suka tashi tare da shi. In liman ya kai raka'a ta biyu maimakon ya zauna ya tahiya sai ya tashi, to ma mu dole ku bi shi, don abin da ya bari din nan sunna ya bari, tunda ya miki ya shiga cikin me farilla ko rukuni, wanda yake cikin farilla ba zai bari ya dawo cikin sunna ba, saboda zai gyara wannan da sujjada. Tunda ya riga ya miki, ko kai ne kana mikewa sai ka tuna baka zauna ka yi tahiya ba, za ka zauna ba, sai ka ci gaba da sallarka, saboda ka shiga cikin rukuni. Ba za ka bar rukuni ko farilla ka zo saboda sunna ba. Tahiyya ta farko meye hukuncinta? Sunna ce, to ba za ka dawo ba ko ka tuna, amma bayan ka rabu da kasa, amma kafin ka rabu da kasa ka tuna shi ka zauna, shikenan babu komai. An fahimta? Faqama an-nasu ma'ahu falamma qada salatahu. Ma ma'ana qada salatahu? Atamma salatahu. Ya cika sallarsa ko ya rama sallarsa? Ya cika sallarsa. Wa nazarna taslimahu, muka shaurari mu ji yayi sallama. Kabbara, sai Allahu akbar, yuqalu kabbara idza qala Allahu akbar. Thumma sajada sajdatayn, sa'annan yayi sujjada guda biyu, wa huwa jalisun ay halata kaunihi jalisan. Qabla at-taslim, kafin yayi sallama, thumma sallama, sa'annan ya sallame. Wace sujjada kenan aka yi wannan? Kabli kenan. Me aka bari? Sunna aka bari. Tashahhud al-awwal sunnatun wal qiyam fi salati ruknun, fala yarji' min ar-rukni aw al